yawmul muhabbatu wai shauki da mu za a cinye yini na biyu na ranar salatai dan zauki da mu za a zaga tattaki muna ambatansa cikin falaki itacen muhabba ya nuna ta jallin mu wadda ya zauna abincin zukata dangina zo ga abin kan harshe na ina masu cewa sun narke cikin shugaba ga aikinmu ina masu tallata soyayya a birni da ƙauye ta samu ina masu karfafa mai rauni a neman maiki mu ina masu burin raya dare na farko da ƙarshe burinmu ina yadda mu za a yi lamarin a fili da boye ku nuna mu ina masu kwashewa su zuba a taskar masoyi kun kamo ina masu burin sita do a yan kwalliya ku bi layinmu ina yan akwai da gidan taushi ku zo ga salanmu da tsarinmu ina matasa yan zarzo ga cikin ambato ga aikinmu ina namu dattijan kirki irin arziki ga layinmu ina yadda ku manyan gobe da ku za mu tallace hajarmu ina yan wutar cikinar kanku ku zo ga abin da ya tara mu anan za mu bayyana sirrinmu anan za mu buɗe aikinmu anan za mu ciccika burinmu anan za mu tunzura ruhinmu anan za mu cimma muradinmu anan za mu tallata hajarmu anan za mu nuna hakikarmu anan za mu rera kasidarmu muna ambatan limamunmu muna bayyana shi da harshenmu muna jin zuwansa ta ruhinmu yana sake tsaftace aikinmu yana da kusantar zatinmu muna je kamar an sadamu da halararsa zaɓin zaɓinmu zaɓin zaɓinmu duk rayuwar mu ta annabi ce komai muka yi soyayya ce tabbas muna san mauludi bikin haihuwarsa jawahir ce duk rayuwar mu ta annabi ce komai muka yi soyayya ce tabbas muna san mauludi bikin haihuwarsa jawahir ce salati da alfarma da yabo ga kai bari yace mabudin abin da yake kulle usulin sa'adati mahaifin batula mintacce kamalil muhabbati salatin ya samu katarci rabo silar gafara ce da kowa da komai zan yi kira mutum har da aljan da dabba da kwaro ma'adanai lu'ulu'un da murjan da ruwa yau har mala'iku muna nan muna jan batocin jawahir ta dawo farar kaddara ce a yau mulmuhammad rana ce ta cajin zukata kira za su na hasken halarar fana'i da bauta kwakwale su kwana suna nazari na manyan sarata a shayar da mu madarar ƙaunarsa komai mu mance a ranar ake shafe bacci da yunwa da tsoro idan malamai na yi mana caji mukan mance taro shiru su kake je ba motsin mutum ba na kwaro da gunjin salati za ka rabe idan an yi zance ana rera waƙoƙin shauki gaba in ta samu wata sai a narke wata waƙar kwa sai ta tsumamu wata mi ta kuka wata koren gaje za ta samu mukan kasa gane ina yaro ina babba zance muna ji yaran mu da shi a gurin muradin mu kenan idan ma wajazi ta gudu ai hakika tana nan ladabi gurin ya isa shaida masoya suna nan azimul mukama ke
a bar kauce-kauce. A farkon daren mu muke tarbar sa don raya karshe, da shi za a fara har a gama zukata a kunshe. Da gamshe da sanyi albarka muna jin suna she, muna sallama ga Rasulillahi mun cin madace. Muna assalamu alaika mafi buwayar tajalli, muna assalamu alaika cikar kamalar takalli, muna assalamu alaika azimu kofar tahalli. Salamun ala na jamla ala shiru tafi zance, salamun alaika safiyillahi farkon masoyi, salamun alaika waliyillahi mai canza yayi, salamun alaika imamul kulli nema muke yi, salamun alaika karimin kafi karfin amince, salamun ala barakatin layin annabin dai, salamun ala ruhil arwahi mamudin dai, salamun ala jayi sagalai da komai hakan dai. Ina ma nan ma dai shiru tafi zance, makomar halitta fara gili da barka da sauka, na farko da ƙarshen alkawarin su barka da sauka, mabuɗin asake daidaitan su barka da sauka, ya wakilin jamalar Allah mai waruyi sirace. Al-muhabba muhabba ya maula ya mun bakaranmu, al-muwadda muwadda zil irfani ga tafukanmu, madalla ya wulaya ya maular wara ga nufinmu, shugaba kai ta yi mana baiwar san ka sai mun kasance. A ranar salati nan barta ga dabban masoya, dandazo tamkar hadari suke tara gayya. Ai salati ya nemi huduri bai tuka mun musanya, ran da bawa ya samu uba shi ma yana ba da rance. Ba zaman gulma babu na ajo, ba zaman kulle-kulle, yan uwa mi tabo da salatai duk wani wanga kulle. Mi wa Allah ma ambaci annabi ko ina har mabulle, rayuwa sai da rai dangin mu a daina yin kauce-kauce. Gafaranar nawa kuka gana, gafaranar masoya, wanda ba ganin bacin rai dan uwa mai ka koya. Gaske shabi ce malama tare gayya, har ma'aiki ya yi mana shaidar nasa ne shi ya tsince. Mi ta murna mu nuna kulawar so ga ranar ma'aiki, masu doki kwawo mai mota zo mu jera mu ɗauki, babu rage guna jajjage mi ta yi don ma'aiki, gaisuwa za mu kai wa sharifai don su wanzar da dace. Ku doka ganga ku busa sarewa babu komai akan ku, dan uwa ku yi ta daga tutocin saman hannuwanku, babu rana irin wannan a gurin masoya silace, babu rana irin wannan a gurin masoya silace. Ya ilahi azimu muna roƙon ka babban karatu, jawanin ambatan manzan Allah fitaccen fitattu, ita bai wa Hafiz Abdallah abinda sai mun wadatu, an fito ta da ba mu kusanci, rabbi sai ka amince, rabbi sai ka amince, rabbi sai ka amince.